Assalamu alaikum abokanai, barkanku da wannan lokaci. Kamar yadda muke muku alƙawari a baya, za mu ci gaba da sanar da ku da nusantar da ku hanyoyi ko dabaru da 'yan damfarar kimiyya da fasaha suke amfani da shi wurin damfara, yaudara da kuma cutar mutane. A baya mun yi bayani dangane da abin da ake kira da social engineering, spoofing da kuma abin da ake cewa SMS hijacking. Sa'annan mun yi bayani dangane da abin da ake kira da identity theft. Yau za mu yi bayani dangane da abin da ake kira da phishing. Phishing ko kuma abin da a Hausance muka fi sani da zambatar bayanai. A bayanance, abin da ake nufi da phishing hanya ce da masu zamba suke amfani da ita domin yaudarar mutane domin su sata ko kuma su ba su bayanansu na sirri, kalmomin lambobin kati na banki da kalmomin sirrin shiga asusunsu ko kuma kafafen sadarwarsu domin su aikata musu ɓarna a ciki. Sukan iya yin hanyoyin da suke bi wurin karɓar bayanan suna amfani da email na ƙarya, saƙonnin SMS na ƙarya da kuma shafukan sadarwa ko kuma shafukan yanar gizo na bogi. Sukan yi amfani da email mai suna ko mai kamanceceniya da wata sunan wata ƙungiya ko kuma sunan wata ma'aikata ta gwamnati domin nuna maka cewa za su ɗauke ka aiki ko kuma suna raba tallafi daga ciki ko kuma dai a turo maka saƙon SMS cewar ka ci kyauta ta 1000 kaza. Saboda haka domin karɓar kyautarka sai a kawo sunan wani mutum da lamba a ƙasa a ce ka kira shi. Yayin da ka kira mutumin zai tambayi bayananka, bankin da kake amfani da shi, katin da kake cirar kuɗi, lambobin jiki da kuma lambobin da kake cirar kuɗi. Duka da sunan za a baka tallafi, amma ba tallafi bane, cuta ce. Haka zalika sukan yi amfani da shafuffukan intanet na bogi domin ɗaukar ma'aikata ko kuma raba tallafi ko wani abu makamancin haka. Ka loda bayananka sa'annan su kuma su yi maka aika-aika. Saboda haka jama'a a kiyaye.